bar gari mai rawani mene a zahiri ban zuba balle na bar gari zugata mamudu ban bari na yi gamu a cikin mutum dari ne tallar ya fito a zahiri bai yi kama da mutum ba munkiri kuma ba Allah ba ne a zahiri kar ka kira shi mala'ika bari annabi ya wuce biyu cikin dari sarki. Salamu alaika alaika shugaba sarki, ina san ka ina san ka so nake ka faɗa min sunan ka in rike da na kira shi na gan ka so nake aiki na kullum yabo nake da safe ma da na tashi shi nake na gaida sarki sako zuwa yake na ce da shi salati bara nake ayi wa bani mamudu na fake halaye asabunan suke a gaida ali a maza daban yake sarki. Mushrafa wa yau take muke kin cika tuba a komai daban kike babu gwana a kasan kidu ake kama aiki ne ta samu kuke Allah ma da an ki ta kul yake a rike ta annabi ma faɗa yake babu isa inga ta an tike kamun ta zo mata bara ake wuya suke sha kuma jigata suke faɗi maki a daban-daban kike. Salamu alaika alaika shugaba sarki, da bukata kai ne ake nufa na makaru amma alaɗafa ka kula ni gaba na azurfa da na gane ta ingan ka Mustapha alfu salamu so